zarce tsara. Shugaban gidauniyar Guga Global Foundation Alhaji Abdul Jabbar Suraja Guga a madadin shi kanshi da iyalansa da gidauniyar ta Guga Global Foundation yana miƙa saƙon taya murna da bangajiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dukko Umar Dafiya CON tare da mataimakinsa da dattawa da shugabannin jami'ar APC na ƙasa da na jihar Katsina irin su Alhaji Bala Abubakar Musawa da shugabannin jam'iyya a matakan ƙananan hukumi da mazabu da dukkan masu rike da mukamai a jami'ar APC walau zababbu ko na daddu da dukkan 'yan takara musamman na karamar hukumar Bakoro Honorable Aminu Dan Hamidu da mataimakinsa da dukkan magoya bayan jam'iyyar APC akan taron bayar da tuta da kaddamar da yakin neman zaben ƙananan hukumomi wanda aka gudanar a ranar Lahadi 26 ga watan 1 shekara ta 2025 a garin Ingawa. Tabbas dandazon jama'ar da suka halarci wannan taro manuniya ce ga irin goyon baya da jam'iyyar APC take da shi a jihar Katsina kuma yana nuna alamar nasara tare da amincewa da salon mulkin APC a jihar Katsina karkashin jagorancin gwamna Malam Dukko Umar da PhD. Allah sa kowa ya koma gidansa lafiya amin. Wannan sako ne daga shugaban gidauniyar Guga Global Foundation Alhaji Abdul Jabbar Suraja Guga sarkin hanyar Katsina garkuwan matasan Hausa. Da jam'iyyu ina wata bakewa kai ni ban ga wanda za ku karawa ba.